Wannan yaran sun ga jirgin nan kawai sai suka shiga ciki suka kama wasa a ciki. Sai mai jirgin nan ya zo sai suka yi maza suka samu guri suka ɓuya a cikin wannan jirgin. Haka bai san suna ciki ba ya kunna jirgin nan ya tashi wannan jirgin. Suna cikin jirgin na a tsorace suna ta leƙe-leƙe sai suka leƙo suka ga bindiga a jikin wannan mai tuƙa jirgin. Sun ji tsoro sosai sai suka dawo suka sake ɓuya. So bayan an sauke jirgin nan a wani filin jirgin sai suka ga an ajiye wata jaka a ciki kuma suna buɗe jakar sai suka ga bom ne a ciki. Bayan an sake faka jirgin nan an ajiye shi sai yaran nan suka shiga cikin jirgin nan suka kunna jirgin nan suka fara tashin shi. Bayan sun tashe shi sai suka jefo bom din nan kasa har ya tashi wannan ɗakin. To suna tafiya ba su iya tuka jirgin nan ba. Gashi kuma jirgin nan ya tinkari wannan dutsen zai dake shi sai wannan ya daga jirgin nan aka samu aka tashi jirgin nan dai suka wuce wannan dutsen. To suna tafiya sai suka fara yin kasa da jirgin nan za su sauke shi. To jirgin nan man shi ya fara karewa sai suka zo suna kokarin sauke shi akan wannan titin. Gashi nan sun tinkari kan titi suna sauke shi har suna ta bubbuge motoci. Gashi sun tinkari wata mota babba za su buge ta sai suka sake tashin jirgin nan. Haka dai yaran nan suka sha aka zo ana interview da su a TV sai wannan ya gansu ya ce ya kamata ya ga yaran nan yasa aka je a kawo mai su. To kawai sai aka samu matsala wannan mai jirgin ya gansu sai ya kame su ya ce zai harbe wanda ya je kawo su din nan. Ya kwashi yaran nan ya zuba su a jirgin nan ya ce sai ya tashi jirgin nan sama duk zai watso su waje. Haka suka hawo jirgin nan suna ta kokawa da wannan dan ta'addan shi yana sai ya watso su kasa har bindiga shi ta faɗi suna ta kokawa da shi. To kawai shi mai tuka jirgin sai ya ga cewa bai kamata ba fa abin da yake yi. Ya jefo yaran nan wanda kawai mai tuka jirgin nan ya maza ya saki yarin sa ne ya biyo yaran ya kama su ya sa parachute ya taso. To shi kuma shi dama dan ta'addan bai iya tuka jirgi ba yana ta kokarin control haka dai jirgin nan ya bindiga da shi. Allah ya samu dace.